Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dare, da fatan muna lafiya. Akwai wani abu da zan ɗan nuna mana wanda mutum zai yi protecting ɗin wayansa duba da yadda hackers suke kutse wa mutane cikin waya. So abu na farko bari wannan idan ka danna kan Chrome ɗinka ta buɗe, sai ka danna wannan yanka guda ukun haka, sai ka zo ka danna setting. Kana danna setting sai ka taho ka danna privacy and security. Idan ka danna privacy and security sai ka dawo sai ka zo ka danna user secure DNS ɗin nan haka sai ka danna shi. Nan gurin inda wannan ɗan button ɗin yake, nan gurin kamar haka. Kun ga na rufe to sai ka buɗe shi haka, ya kasance a buɗe yake sai ka danna wannan choose another provider sai ka danna. Sai ka zo ka danna wannan ɗan maɓallin haka, ga shi sai ka dawo da shi wannan call forward ɗin nan, call file ɗin nan 1+1+1 ɗin nan. Kana danna wannan in sha Allahu ko da tunda ana ta'ammali da abubuwa in sha Allahu Allah zai kare mu. So don haka wannan shi ne, kun san akwai mutanen da suke saka link, wani link ɗin baya tsayawa mutum ya tantance kawai zai hankaɗo wa mutane. So idan ka yi wannan in sha Allahu za ka yi protecting ɗin duk wani account ɗinka da ma wayar taka, duba da yadda su hackers ɗin suke ta wannan wulaƙancin da rashin mutunci. Allah ya sa mu dace ya ba mu sa'a baki ɗaya, Allah kuma ya ƙara kare mu daga sharrin hackers na gida da waje. Wannan shi ne yadda za ka yi protecting ɗin account ɗinka da kuma ita kanta wayar taka. Allah ya sa mu dace.